Sayyada Sadiya Haruna wacce aka kore ta daga masana'antar Kannywood ta samu 1.1 million a Instagram ɗinta followers. Wannan abu ana ta samun cece-kuce a cikin al'umma wanda duniya take zaginta akan cewa Sayyada Sadiya Haruna 'yar iska ce. Ita kuma ta fito ta bayyana wa duniya ita fa ba 'yar iska ba ce. Ita dai kawai tana tallan magani ne don gyaran aure da sababbin ma'aurata daga maza har mata. Sayyada Sadiya Haruna ta ce ta buɗe shafinta na Instagram da Facebook da WhatsApp har da YouTube ɗinta. Tana ba da lambar waya na WhatsApp wanda in ka bibiye ta za ta haɗa ma magani kuma ta kai ma magani gari duk inda kuke. Ana ba ta oda na maganin gyaran aure daga maza har mata. Wannan abu ne ya sa Kannywood ta karkata a kai, ta ce Sayyada Sadiya Haruna ba 'yar Kannywood ba ce kuma ba ta dace ta zauna a cikin ma'aikatar Kannywood ba, suka kore ta. Ita kuma ta fito ta bayyana wa duniya cewa ita fa ba 'yar iska ba ce, sana'ar ta riƙe. Don wata sana'ar mutane za su dinga ce ma gashi. Ta bayyana wa mutane cewa in ta biye ta jama'a ba za ta yi abin da ya kamace ta ba. Don haka ita ba 'yar iska ba ce, amma idan ka ɗauke ta a 'yar iska to kai ka jiyo. Sannan kuma mutane suna ta cece-kuce akan ta samu followers 1.1 million. Ana ittifaƙin cewa Sadiya Haruna idan ta ɗora bidiyonta a shafinta za ka ga a wanda ta samu 'yan kallo sama da mutum 500,000. To shi ne wani ya fito yana challenging cewa su suna ɗora wa'azi amma sama da duk shekara ɗaya sai ka ga mutum ɗaya ne ya kalli bidiyo ɗaya a YouTube channel ɗinsa. Shi ne yake cewa to jama'a wai menene ya karkata ga hankalinku kuke bin Sadiya Haruna? To don haka ai an ce dama mutane abin da wannan ya fishe ka shi za ka bi. Kowa da ra'ayinsa. Sadiya Haruna ta bayyana cewa mutane kowa da ra'ayinsa. Wani yana bin wa'azi, wani yana bin drama, wani yana kallon fina-finai na Turawa, wani kuma na Indiyawa, wani za ku ga fina-finan Hausa kawai yake kalla, wani Nollywood, wani yana jin waƙa, wani ma baya ji. Aka ce duniya juyi. Don haka ku danna subscribers a YouTube channel ɗin nan dai take kawo muku sababbin abubuwa wanda yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don jin sababbi da zarar mun ɗora muku.